Me sunanka? Sunana Abba Garba Ibrahim. Wani suna aka fi sanin ka da shi? An fi sani na ga Abba Dan Guda. Shekaru fa? Shekara ta 25. Unguwa? Unguwa Ɗorayi Ciranci Sabon Titi. Kai da ganin bakin ka ba akwai alamun kana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Me da kake sha? Ina shan ƙwaya, ina shan wiwi, ina shan sigari. To, ranar da wannan abin ya faru, me da me ka sha? Na sha ƙwaya fara exol, na sha wiwi, na sha sigari. To za ka ba mu labara inda ka so. A wani wuri ne? Na siye ta a nan Sabon Titi. To za ka ba mu list mutanen da suke sayarwa. Ranar waye kuma me ya haɗa ku da shi? Zaraddini ne, hayaniya ta haɗa mu da shi, ya zo na zaro, zai zare wuƙa, cece ku ce ya haɗa mu zai zare wuƙa kafin ya zare na zaro tawa na kai wawa na yanke shi a wuya. Ya ka kai masa wawan yi maga kamar ya ne wawan? Haka na kai mas. Haka na kai mar. Da ita? Sai na yanke shi a wuya ya waɗi. To ni ban ma san ya waɗi ya mutu ba. Sai da aka kama ni kwana ɗaya ga abun, sai yanzu ma da nake gaban kusa. Kai to wai me maka kai? Ya taɓa jikinka ne? Ya yi ƙoƙarin zaro ta jikinsa, sannan rauni na fuska ta su suka yi mu. Susuwa? Su. Ka kai shekara nawa kana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma harkar ta daba? Na kai shekara 7 ina ta'ammalin miyagun ƙwayoyi da daba. Harkar daba. Wace irin wuƙa ka yanka masa? Na yanka ma wuƙa mai zarto. Ya sunanta? Sunanta Banati. Ta waye? Wuƙar na ɗauko ta ne a gida. A ina aka samu ta? A cikin irin wuƙa saitin wuƙaƙe. Na? Wuƙaƙen saiti na kayan yanke-yanke na kicin. Ka ɗauko ta? To kai ka ji a ranka da ka kashe shi? Ni wallahi na ji baƙin ciki kuma ban taɓa zaton hakan za ta faru ba, saboda ba da niyyar hakan na je ba. Yanzu laifin me kai kenan? Ni yanzu an kama ni da hukuncin na yi kisan kai. To ya lamarin kisan kan an yi ko ba yi ba? Wannan kisan kai an yi. Waye? Amma ni na yi shi, amma ina nadamar wannan abu. Tsaya, me ya hukuncin wanda ya kisan kai? Hukuncin wanda ya kisan kai da ganganci a kashe shi. To yanzu kai ka shirya mutuwa kenan? Ni yanzu hukunci wannan abu na yi shi ne a bisa kuskure, ban taɓa zaton hakan za ta faru ba. Saboda na yi niyyar kare. Wannan ne kuskuren? Ina neman afuwa. Tsaya to, tsaya. Kai a ganin ka me ya jawo ka na faɗa cikin wannan abu, me ya jawo ka? Wallahi ne ba wani abu bane ba illa ban da shaye-shayen da nayi. Allah ne abin da nake. Ta kai guda nawa ka sha? Ta kai guda 2. Ita wace? Ita fara da wiwi. Wace ce tafi matsala a ciki? Wiwi ƙwayar ita tafi matsala a ciki. In an sha ya ake ji? Idan an sha za ka fita daga hayyacinka, kai dade da ɓarayin waya da 'yan ƙwacen waya da 'yan daba, duk da ya ga yara suna harkar daba suna faɗa, ba wani ne makasudin ba harkar wannan farar ƙwayar ce da ake cewa exol. Duk ba wai siroci ba ne su kodin, wallahi ƙwayar nan ce exol. Kai in ka sha ya kake ji? Ni in na sha gaba ɗaya imani ma da wani hankali kana fita daga cikinta in dai ka sha da yawa. Kana nufin lokacin da ka aika wannan kai ba imanin kenan? Gaskiya ni a lokacin da na aikata da imani a raina, ban taɓa zaton hakan da za ta faru ba ne, ban taɓa zaton ma wai na ma yanke shi ba. Sai yanzu ma da nake gaban ku shine yanzu na san an mutu. Sai yanzu ake gaya min kwana na uku a ma'aikata. Ni ne sanadiyarsa. Ya kuke da shi? Amma bisa yadda nake da shi, dan uwana ne, abokina ne. Me jan hankalinka ga matasa? Musamman wanda suke harka ta daba da ta'ammali da irin wayannan miyagun ƙwayoyi. Jan hankalina da matasa. Ko in ce nasiha, kai ka san ka riga. Wannan nasiha ga matasa, dukkan abin da ya danganci harkar kayan maye kawai mutum ya haƙura da shi ya bashi. Ba wani zancen wai mutum ya ce zai sha domin ya gyara rayuwa ko wani celebrity ko me. Bata rayuwa ne cikakkiya da kuma aikin da ya za mu ce taka ta gare kenan. Ya karshen ka za a ce yayi kenan. To ni yanzu abin da zan ce tawa ƙarshe na zo na yi nadama da na sani, amma kuma mara amfani, amma in Allah ya yarda ni a yanzu yadda nake a kace kana da ilimi ko?
menene hukuncin wanda ya abin da kai kace? Wanda ya hukunci wa man yaqtal mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidina fiha abada wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana wa la'adahu azabun aziman illa an yatuba ila Allah. Duk wanda ya kashe ran da bare ta kashe ba za a saka shi a wutar jahannama har abadan abadida da fushin ubangiji da la'attarsa da tsinuwansa sai dai in ya tuba zuwa ga ubangiji. Kai yanzu ka shirya kenan? Ni yanzu na tuba zuwa ga ubangiji. Allah ka yafe mun. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi lagabi da fada da cikawa, ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai hedikwatar 'yan sanda, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan babban laifi da aikata, wato na kisan kai. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Muna godiya. Ina da damu.